rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun wa ba'd. Jama'ar musulmi, salamun alaikum. Yan uwa, za mu tattauna akan wato wani abu da malaman ahlus sunna suka yi na kunya, wato na ban takaici, wato akan hadisin Jabir, hadisin da Jabir yake cewa sallaitu ma a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama akasara min alfai salati. To an kawo wannan hadisi ana takaddama a kansa akan wannan sallar juma'a adadin da yace yayi a bayan annabi Muhammad sallama. To annabi bai yi wannan adadin sallar ba ma, daga lokacin da wato aka fara ta sallar juma'an kenan zuwa wafatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To daga cikin malaman da suke cewa ba maganar sallar juma'a bane, akwai wannan malamin da ake ce masa Malam Dalhat Kantana, inda yace a cikin lafazin hadisin babu wato lafazin wato salatul juma'a, wato sallar juma'a, inda wato gazawarsu ya ƙara fitowa fili da kuma ƙarancin iliminsu. Wannan ya ƙara nuna min matakin da nake kallo malaman ahlus sunna sun kai, to ba su kai wannan matakin ba, a dai wa'anda suka yi maganar. In kuma har sauran ma haka ne, to gaskiya ya nuna har yanzu ba karatu suke ba, a sha ruwan tsuntsaye suke yi. Me yasa na faɗi haka? Shine abin da suka yi na kunya. Bai kamata wanda ake kira malami hadda wato laƙabi na shak kuma ya faɗi wannan maganar ba, kwata-kwata bai kamata ba. Amma ga dalilin da zai tabbatar da haka. Na farko, wannan hadisin ya zo cikin sahihu Muslim, a cikin sahihu Muslim ya zo a cikin wato kitabul juma'a, littafin da ya magana akan juma'a, a babul kuduba, a babi da yake maganar huduba, kaji fa a cikin sahihu Muslim din. Shi Jabir yace sallaitu ma a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama akasara min alfai salati, yace yayi sallah a bayan annabi Muhammad sallama sama da sallah 2000. Sannan idan muka gangaro tafsirin Qurtubi, shi ma mai tafsirin Qurtubi ya kawo wannan hadisi a cikin tafsirinsa na suratul Jumu'a, kaji. Sannan idan muka gangaro kan wato Ibn Jarir Dabari, Imamu Dabari, shugaban masu tafsiri na ahlus sunna, shi ma ya kawo wannan tafsiri a cikin wato tafsirinsa na suratul Jumu'a, karkashin fadin Allah ta'ala, qauluhu ta'ala, wa idza ra'aw tijarata nawlaha wa nimfaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma indallahi khairun minal lahawi wa minat tijara wallahu khairur raziqin. Yace wa an Jabir bin Abdullah qala, daga Jabir dan Abdullahi yace sallaitu ma a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama akasara min alfai salatin. Sannan idan muka je cikin Fatahul Bari ne sharhin Sahihul Bukhari, a cikin juz'i na 2 shafi na 489, shi ma Fatahul Bari ya kawo wannan hadisi a cikin kitabul Juma'a, a babu idza nafira nas anil imam fi salatil Juma'a, shi ma a wannan babi ya kawo shi. Sannan idan muka je wato cikin tafsirin wato a cikin tafsirin Qurtubi, shi ma ya kawo wannan hadisin a cikin tafsirinsa na tafsirin suratul Juma'a, yace wa karaja an Jabir anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yakdubu qa'iman summa yajlisu summa yaqumu fa yakdubu faman nabba'aka annahu kana yakdubu jalisan faqad kazaba faqad wallahi sallaitu ma rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam akasara min alfai salatin. Wannan hadisin ya zo a cikin tafsirin Qurtubi, a cikin tafsirinsa na suratul Jumu'a, yace da an fitar da wannan hadisi daga Jabir dan Abdullahi, aka samu wannan hadisin, yace annabi ya kasance yana huduba a tsaye, sannan ya zauna, sannan ya miƙe ya ci gaba da huduba. Yace duk wanda ya baka labarin annabi yana huduba ne a zaune, yace hakika ƙarya yake yi. Yace tabbas nayi sallah a bayan annabi tsira da mun ce tabbata a gare shi sama da sallah 2000. To shi ma a cikin tafsirin suratul Jumu'a ya kawo shi. To kun san me abin mamakin da waɗannan bayan Allah suka yi shine, duk wanda zai kawo hadisin yana kawo shi ne a tafsirinsa na suratul Jumu'a. Sannan kuma shi Muslim bin al-Hajjaj da ya kawo hadisin, shi ma ya kawo shi ne a cikin kitabul Jumu'a. To abin da zai ba ku mamaki kenan,
wanda zai ba kuma zai nuna muku kwata-kwata wannan malaman ba karatu suke yi ba ma su gane abin da hadisin yake magana a kai ba. Wai lafazin hadisin ba lafazin salatul juma'a, ka ji dan girman Allah wata magana. Yanzu dan Allah dan annabi in ba mai dan musul basiratu ba wai zai wannan magana. Saboda haka dole ne shiga ya masu kama ya dauko bulala, saboda duk wanda bai gane wannan abun akan sallar juma'a ake magana ba. Gaba shi fa musulun abu a kitabul juma'a ya kawo shi. Babul kudu ba, kitabi na juma'a babi na hudu ba fa, dan Allah dan annabi. Yanzu duk wanda bai gane wannan hadisin akan sallar juma'a yake magana ba, ai bulala ya kamata a sa masa. Saboda kwata-kwata ya nuna karatun da yake yi kwakwalwarsa ba ta ja. Saboda haka wannan abun kunya ne kuka yi. Yawwa abun kunya ne kuka yi. Wai kamar shi wannan malamin Sheikh Dalha wai shine yake magana wai babu lafazin juma'a a cikin hadisin. To kaje dukkanin tafasir na malaman ahlus sunna duk wanda ya kasan ya kawo wannan hadisin kaje za ka ga a cikin tafsirin suratul juma'a yake kawo shi. Wannan abun kunya ya ƙara tabbata gare ku. Dama a cikin sa kuke. To kuma wani abun kunya ya ƙara tabbata a gare ku cewa ba ku karatu kwata-kwata. Saboda haka wannan shine sakon mu a takaice, kuma da Allah a yada wannan sakon ya je zuwa gare su. Me yasa Muslim ya kawo wannan hadisin a cikin wato kitabul juma'a a babin da yake magana akan huduba? Me yasa Imam Tabari ya kawo shi ma a cikin tafsirin suratul juma'a? Me yasa Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirin sa ya kawo shi ma a tafsirin suratul juma'a karkashin fadin Allah ta'ala wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Me yasa suka kawo shi karkashin wannan ayata cikin suratul juma'a in dai har hadisin ba magana sallar juma'a yake yi ba? Saboda haka ba ku da amsa akan wannan, kuma